amma wai yanzu saboda ta dan haifi yara wai kunya yake ji da nauyi ba zai ce mata yana kaunarta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kake kaunarsa ka ce kana kaunarsa. Shi yasa bature da safe in ya tashi sai ya ce wa matarsa I love you. In ya dawo daga office abin da zai fara in ya bugo mata waya daga office ko an gama waya bai ce yana son ta ba sai ya sake buguwa. In ta ce what happened me ya faru sai ce I forgot to say that I love you now I love you. Ta ce thank you sai abu da dan soyayya hakan nan suna ce ta annabi mu ya kamata ne wannan ba bature ne ya kamata ba. Yana daga nuna wa mata kauna wanka tare da mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa yake wanka. Kai wanka tare annabi yake wanka tare da matarsa da bokiti guda daya suna wankan hannayensu yana haduwa a cikin ruwa. Yana daga nuna wa mace kauna sumbantar mace suna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha tace annabi ko alwala ya zai je masallaci in akwai ɗaya daga cikin matansa sai ya bi kusa da ita ya kishin ɗinta kamin ya wuce masallaci. Wanda masallaci zai je sumbanci matarsa ne kake tsammani idan ya dawo. Wannan sunar ma musulmai sun daina ɗabbaka ta sai aka bar wasu bature in zai fita waje ofis sai ya yi wa matarsa kis kamin ya tafi. Alhali sunar annabi ba in ya manta ko ya je bakin kofa in ya tuna sai ya wani ya ce hai daga can ta ce hai sai ya mutu sai ya ita ma daga can sai ta jiwo sannan ya karsa da don ta haka suna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen zamantakewar ku da mazaje abu na farko da ya zama ku lura da su shine ana bukata in kina zaune da miji duk abin da kika san mijinki zai iya yi kishi a kan kiyaye namiji yana da kishi kwarai da gaske namiji ko kanin ki uwa ɗaya uba ɗaya sabai kwana ki kuna gidan ku biyu inda ya rage yana kada ki da kowa ne uba ɗaya ya san ba abin da zai faru ya san ko mutuwa ba zai aure ki ba amma duk da haka a ransa sai ya ji kishi